ranar tashin bindiga kawai kake ji a cikin anguwar Zurot wanda ke cikin garin Kano. Yan fashi ne suka kai wani hadaddan gida wanda idan nace zan tsaya faɗa muku haduwar tsaruwar gidan ma bata baki ne. Gida ne na alfarma saboda ya hadu sosai, sojoji ne suke zagaye da kofar gidan, amma sai dai abinda zai ba mutum mamaki mutanen gidan nan abinda ba su sani ba shine duk waɗannan sojojin ashe na yan fashin ne su riga sun gama planning ɗinsu baki ɗaya da escort ɗin gidan su ma da hannunsu a ciki. Wani ne na ga ya ƙaraso bakin gate ɗin tare da cewar masu gidan suna ciki ko? Eh ranka ya daɗe suna ciki, good. Cewar wannan mutumin da ya tambayar kenan ya koma jikin mota tare da ƙwanƙwasa wata baƙar mota wacce aka sa mata tinted a jikinta, yana nakin glass ɗin motar ya fara sauka a hankali. Oga muna iya shiga yanzu, ya fito fuskarsa rufe da mask. Suna shigewa wannan haɗaɗɗen gidan, wani haɗaɗɗen falo ne suka shiga mai kyau sosai don an tsara komai yadda suka gama komai. Ya haɗuwa gidan ya haɗu yadda kuka san ba za a mutu ba. Suna zaune a cikin falo sai kawai suka ji shigowar mutane. Amina ta miƙe za ta gudu, Umaira ta yi sauri ta riƙo ta ce ina zaki? Umaira ta faɗi haka tana mai da Amina zaune. Mahaifinsu ya ce Felix kar ku cutar da su, duk abin da kuke so zan ba ku. Ɗaya daga cikin ƴan fashin ya ce kai dakata malam, ba kuɗi ne ya kawo mu ba. In ba kuɗi ba to ubanmu ya kawo ku gidanmu. Cewar Umaira ai bata ankara ba kanta ƙarisa rufe baki ta ji saukar wani mari wadda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa ji zan shi ba. Ta dafe gurin saboda wani mugu raɗaɗi da ta ji a fuskarta. Yaranka za ka bani, jin maganar ya yi kamar a mafarki domin bai san daga ina maganar ta fito ba. Ya ƙara ji an ce ba za ka bayar ba ne. A lokacin ne ya game maganar saboda shi yana gefe ne, daga ganin shi ba za ka gane shi ne ogansu ba. To Alhaji a taƙaice dai ina so ka bani ƴan mata guda biyu nan, kuma ba wai ta hanyar aure ba. Gajiyar da na ɗauko nake so na sauke a gurin kamar an dasa ta. Haka suke ya ji maganar ɗin. Hajiyar da take zaune a gurin kamar an dasa ta a lokacin ta ce please yaro don Allah ka yi haƙuri kar ka cutar min da ‘ya’yana. Please don't hurt my children. Please and please I beg you, I beg of you. Hawaye yana zubowa daga idanunta. Dole ne, dole a bani ‘yan matan nan. To shikenan. Hey, kai, please don't waste my time because I have a lot to do. Alhaji ya masa magana ƙasa-ƙasa can sai ya ɗago kai ya ce please kai haƙuri, ka ɗauki ɗaya. Ka bar min sauran ukun nan. No, ba zan ɗauki ɗaya ba, biyu muke buƙata. To bari in gaya maka, abinda baka sani ba shine ba ni ne zan amfana da ‘ya’yanka ba, mai gidana ne. So abinda za a yi kar ka ce ufam bayan abinda ka ji daga bakina. To ku ɗauki wannan. Ya yi nuni da Humaira da hannun shi wadda a lokacin idanunta na kan mahaifin nata. Hajiya ta ce please ku yi haƙuri don Allah. Ya ɗaga waya ya kira oga, hello master. Ya ɗauka kamar yana ganin shi, dama master. Baban yaran ne muka gama magana da shi, kawai dai ka zo ka yi aiki. Ban dai ji me suka ce ba sai na ga ya kashe wayar ɗin. Ba a fi minti 30 ba sai gashi ya iso kai gayan ya haɗu duk da ban ga fuskar shi ba cewar Amina. Ya iso gaban Alhaji ya ce bari na baka zaɓi biyu. Na farko ko ka ɗaura mini aure da ‘ya’yanka zuwa da safe ko kuma na yi musu fyaɗe dukansu yanzu. Ya ɗago da sauri ya kalle shi, to wacce kake so a cikinsu? Na biyu nake so. A'a sai dai ka ɗauki wannan. Har yanzu dai ya ƙara nuna Humaira again. Mamaki ne kwance akan fuskarta. Wani tunani ta yi a ranta wadda ban san me ta tuna ba sai kawai na ji tana cewa no wonder a hankali. Sannan zan tafi da ‘yan matan nan guda biyu dukansu. Idan ka ɗaura mana aure da wanda nake buƙata zuwa da safe zan tusa dawo maka da su. Ya tusa ƙyayyarsu su biyu suka fita. Bayan sun bar gidan ne suka nufi wani gida da su wani. Daga ganin gidan ɗin shi ma ka san an zuba dukiya a ciki. A falo ne ya tashi. Falon ɗin ya haɗu ba kaɗan ba, ya shige ciki bai yi da shiga ba. Umaira ta bi shi tare da rufe ƙofa dakata malam. Wai ma me kake nufi da mu ne?
ya dago da kai ya kalle ta ya kau da kai ya shiru bai sai mata komai ba wallahi mu dai kamar da mu gidan uban mu taya za a yi ka kawo mu wannan gida daga gani gidan yan iska ne ka ajiye mu a ciki ai bata kare sa maganar ta ba kawai ta ji yaron goma ta jikin shi ya fara kisin dinta a baki inda ya kai hannun shi kan kirjinta nan take gigi sai dan jin shi da ya kamar yana cikin dakin auduga ne ko kuma yana kai numfashi kadai yake fitarwa saboda tsayuwar mata ga gare su jiye kamar yana cikin auduga saboda laushi nan take zuge zai dai riganta ya cire mata brazenta ta dago gada kanta inda kyar tare da zame baki daga nashi da kyar dan Allah karkamin fiade tana kokarin akan din zame hannunta dake ko yana kokarin zame hannun shi dake kan kirjinta shi kuwa lokacin da ya ji hannunta akan nashi sai kawai ya dauka wani salo ta fara ya mishi akan hannun shi dake kan kirjinta romancing din ta yake cikin kwarewa inda ya kai ga yafi ta fashe mishi da kuka ya kara rungumar ta a jiki yana mai da numfashi tare da mai da bakin shi cikin nata yana tsotsarin lips dinta ita ma numfashin take saukewa tana rungume a jikin shi alhamdulillah farko daga cikin littafin dan fashi littafin anfa ni ko mai nishadantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi sunan littafin namu ne yau kenan dan fashi to fa ga kuma dan fashi ya zo ya tafi min da Humaira ta babban magana to shikenan dai ko ma menene mu garzaya zuwa cikin labarin dan fashi domin jin cikakken bayani kusan minti biyar babu wanda ya ce wani abu babu wanda ya ce komai sai tun ya sake ta ya bar ɗakin yana fita ta nufi bayi jikinta a mace tana shiga ta sake makanta ruwa ta yi wanka ta fito tare da goge jikinta da karamin tawul bayan ta gama ne ta mai da kayanta wadda ta cire ta koma gado ta kwanta amma tunani ne fal a ranta akan abin da abbansu Amina ya yi mata duk da dai ta san ba son ta yake ba a cikin ɗaki haka ta kwana amma bata san ina aka ajiye Amina ba saboda ba a hada su daki ɗaya ba shi kuma tun da ya fita bai dawo ba da safe tana tashi misalin karfe 10 na safe a lokacin an daura musu aure ma da shi dukansu biyu tana shiga bayi domin yin wanka ta yi wanka ne kawai ta ji an shigo cikin bayin ta yi sauri ta daure fuskar ta wacce ke jike da kumfa ta daure tana wanke fuskar ta mai jike da kumfa ta ware idonta akan shi shi ma ya ware nashi akan ta dan Allah ta ya za a yi ina wanka ka shigo cikin bayin nan yayi mugun hadari bai ce mata komai bai fisgo ta jikin shi ta fado kan shi daga shi sai gajeren wando da singileti yayi saurin hada bakin shi da nata ya fara tsotsa yana wasa da kirjinta ita abin har mamaki yake bata sai da ya gajeren kanshi sannan ya cire bakin shi daga cikin nata ya kyale ta ya dauki sabulu ya fara goga mata a jiki ta sa hannu tana kare kirjinta ya dago da habar ta yace to me kike boye mini wanda ban gani ba a jikinki menene shi ta fara mishi kuka dan Allah ka bar ni in yi wanka na ban taba irin wannan abubuwan da kake min ba fa ba dan Allah ai ne ma na san baki taba ba baki iya ba shi yasa nake so zan koya miki yana magana yana watsa kan nafil din ta ya ci gaba da goga mata sabulu musamman ma akan kirjinta bayan ya gama goga mata ne sabulun ya tura hannun shi zuwa gabanta yana mata wani irin yanayi yana mata wani yanayi a maimakon tsarkin sai kawai ya buge da ya mata wani wasa na daban hakan da yake mata ne yasa numfashin ta ya fara fita da sauri yana wani murmushi kila murmushi a ran shi yake cewa zaki dawo ne ma na da kan yarinya sai da ta ji wani irin yanayi da dan zafi ne da ta rike hannun shi dan ta ga yana kokarin fita ne kawai daga hayyacin shi yana kuma sa ya kai ta yanayin da ba shi ba suna hada ido babu wanda ya iya wani magana daga cikin su still dai bai cire hannun shi ba akan abin da yake yana mata wani irin yanayi wasa da hannun shi a wurin sai wani miƙewa take yi tare da mammatsa jikinta tana wani irin yanayi kai abin da ya kam dai sai dai shiru please master dan Allah ka bar ni haka in dai ba so kake na mutu ba tana magana har lokacin hannun shi na nan akan kirjinta hannun shi ɗaya kuma na shiru suka yi dukansu biyu suna mai da numfashi kamar waɗanda suka yi tseren gudu sannan ya cika ta cire hannun shi Allah sarki Humaira bata taba shiga irin wannan yanayi ba sai a yau duk ta bi ta susuce ta su kurkuce kamar Humaira na jin yunwa a haka ya ce ta karisa wanka a gaban shi ta karisa wanka kunya duk ya hana ta idan ba za ki ba zan ci gaba da yi miki abin da nake bukata dan na ga bai ishe ki ba shi yasa ma kika tsaya kina kallo na babu yadda ta iya haka ta zage ta yi wanka a gaban shi yana kallon ta sannan ta daura tawul ta fito shi ma ya yi wanka ya fito
kin sa min ido fa, to shikenan ki shirya ki same a falo ta amsa da su. Bayan ta sa kayan da ta gani a durowa ne ta nufi falo, tana shiga sai ta ga Amina kusa da shi, ta ƙariso ta zauna yana duban ta yace, abinda nake so da ku shine mahaifinku ya daura aure na da ku, kuma haka zalika zan fanshe a kanku saboda mahaifinku ya kasance dan iska, azzalumi, matsuci, maha'inci, mati amana kuma. Ranshi a bace yake magana, daga ganin yanda yake magana cikin bacin rai ka san lalle kan da wata a ƙasa, ko kuma ince ma ba ma wata ba, wasu a ƙasa. Maira ta dago da kanta suka hada ido, ta yi saurin sunkuyar da nata saboda wani irin kwarjini da ya mata da wani bacin rai da ta gani a fuskar shi. Yanzu dai dukanku za ku zauna a nan, kuma duk wata bata yi min biyayya ba, I will teach her a lesson serious. Ku tashi ku wuce. Sai kuma ya saurin dakatar da su, mahaifinku zai aiko da kuɗi ne, za a kula da ɗaya daga cikinku, duk wadda ya ambata a kula da ita to ba za ta sha wahala ba, amma duk da haka dole za ta biya akan abin da mahaifinku ya aikata. Hankalin Humaira ya yi mugun tashi, don ta san ba don ita za a aiko da kuɗin ba, sai dai don Amina kawai. Ita ko Amina son ɗan fashin nan take yi kaman menene? Humaira ta miƙe za ta bar gurin, ya ce ke daga cikin daga murya ya magana, ina za ki? Ta marairaice tare da cewa marana ne yake ciwo, kamar za ta yi kuka. Ya ƙura mata ido, so period ɗinki ne ya zo ko kuma menene? Ya tambaye ta tare da jiran amsar da za ta bashi. Eh, shi ne. Bai ce mata komai ba, juya ta nufi master bedroom ɗin. Tana shiga dare ta wuce bayi, ta kimtsa jikinta ta shirya, sannan ta sa riga da skirt na atamfa wadda ya amshi jikinta. Da daddare sa aka kira mishi su dukansu biyu. Bayan an kira su sun fito ne, aka samu guri aka zauna, inda ya gyara murya tare da cewa, to uban me kuke a ciki ne? Suka yi shiru, ya ƙara daka masa wani uban tsawa. Ba tambayar ku nake ba. Maira ne kadai ta yi ƙarfin hali, ta ce babu komai. To shikenan, hutu kuka zo yi a gidan ne da za ku zauna haka? To wallahi ba hutu kuka zo a gidan nan ba, har sai ran da na ɗauki fansar abin da mahaifinku ya yi min duku. Please, to yanzu dai ka yi haƙuri, ka faɗa mana me ya mahaifinmu ya yi maka? Humaira ne ke tambayar shi cikin sanyin murya da kuka. Ya girgiza kai, ba yanzu ba tukunna, kuna tunanin za ku tafi haka ne ba tare da na ɗauki fansa ba? Lallai ba zai yiwu ba, kowace daga cikinku sai ta haihu ta haifa min 'ya'ya biyar, sannan dan sake ta. Taɓe, to ba zai yiwu ba, don ni ba zan haihu da ɗan fashi ba kuma ɗan iska. Ran masa ya yi mugun ɓaci, ya ɗago ya kalli Humaira, bai ce komai ba. Haihuwa ce ba ki so ki yi da ɗan fashi ko? To ki rubuta ki ajiye, ni Abdullahi ɗan fashi na ce sai kin haihu da ni duk shekara, kina zina ko? Yadda ya mata magana babu dariya ko alamar wasa, da ɓaci rai ne shi ne ya sa babu wanda ya ce ƙala daga cikinsu, daga Humaira har Amina. Ita ko Amina tunda suka zauna bata ce ƙala ba, domin ita masta mugun tsoro yake bata ba kaɗan kaɗan ba, don in yace bata iya cewa komai. Humaira ne ta ƙura mishi ido saboda mamakin abin da ya faɗa, don ita dai jin maganar take yi kamar a mafarki. Wai wai wai, ta dawo daga duniyar tunani da ta tafi. I hope okay. Suwele ya tambaye ta, yana daga kiran shi sama tare da ɓata rai, bata ce komai ba, yace kuna iya tafiya. Kowace ta yi hanyar ɗakinta, ya yi saurin dakatar da Humaira, yace tsaya ba tare da ta waigo ba, ki kawo mini abinci. Ya haye sama ba tare da ya ce mata komai ba, shi ma ba yadda ta iya, ba tare da ta ce uffam ba, ta ɗauko abinci a kitchen ta nufo falo, ta iske shi a zaune yana kallon wani fim ɗin da wai The Jungle Book. Ta ɗauka ta ajiye mishi abincin, wai ta duka ta ajiye mishi abincin, za ta wuce ya riƙo hannunta, sai kawai jinta ta yi ya jawo ta ta faɗo kan cinyar shi. Sai ta tsinkayo muryar shi, yana mata magana a kunne tare da lasan gefen kunnenta. A hankali ta rufe idanunta, ina za ki? Bayan kuma na faɗa miki duk shekara za ki dinga haihuwa. Ta ɗago tare da cewa, please ka tausaya min don Allah, ba zan iya haihuwa yanzu ba. Ni fa ƙarama, ya ce, yace kuma ya zama dole a kanki? Na faɗa miki ba na son a rusa mini maganar da na yi fa, kin ji ko? Ya ɗora hannuwan shi a kan ƙirjinta. Me yasa ba ki son sa brazier ne? Shiru ta yi ba ta ce mishi komai ba, kuma ba ta ɗago kai ba, sai kawai ta ji yana matse mata nonuwanta, sannan ta yi sauri ta dafe hannun shi da ke kan nonon nata. Ba kai ne ka sa na fara ciwon nono ba, tun jiya da kai min muguntan nan, shi yasa ba na sakawa, kar ya takura musu, ko da shi kenan dai.
ni tun da na tashi ma har lokacin da na je Cambridge University ma ni bana sa brazia shi yasa ma tun kafin na je jami'ar ingila ma ba sawa nake ba nace kin je dai wurin yawon maza yawon ki na banza ko maza suna gani suna tabawa shi yasa ma kenan kike kin sawa ta dago tana kallon shi idan ta ya ciko da hawaye bata ce mishi komai ba haka ya ci gaba da wasa da girjinta yadda ya ga dama ya kwantar da ita akan trisi ta ya fara tsotson girjinta su Humaira an ji dadi ta kasa magana balle kuma ta hana shi abin da yake sai da ya cire mata komai na jikin ta ya bude gafanta yasa ya san shi ya fara wasa a hankali saboda wurin nan a tsoke yake ta kankame shi sosai bata ankar ba kawai ta ji saukar bakin shi a cikin nata can ya tashi ya ci gaba da wasan da yake mata tana jin wani irin shakin kawai sai ta ji sautin da ba za ta iya dauka ba kawai ta sake kuka kuka take a hankali tana so ya barta domin ba za ta iya ba wannan wasan ba haka yasa gaba ɗaya ta ji ta rikice saboda ya girmi tunaninta da kyar ya iya daukar ta ma suka shige master bedroom din inda ya ajiye ta kan gado ya kasa cire kayan shi ya haye gadon ya rungumo ta jikin shi domin ita kan ta kasa tabuka komai shine kadai yake kidan shi yake rawan shi haka ya ci gaba da romancing din ta can kawai ta ji wani zafi ya shige ta ya zarce hakan din ta fashe mishi da kuka shi kuwa bai barta ba sai da ya tabbatar da ya maida ita cikakkiyar mace kuka take yi sosai kamar ranta zai fita miƙe ya nufi toilet inda zai yi wanka ya hada ya wanka ya fito ne a inda ya bar ta haka ya same ta ba ta ko motsi ya dawo ya jawo wani abin zama a gefen gadon ya zauna sannan ya ce ba za ki iya tashi ba ne shiru tai ba tare da ta tanka mishi ba wani uban tsawa da ya daka mata ne da wata firgitacciyar tsawa ba magana nake miki bane kin yi banza da ni ta fashe mishi da kuka to ba kai bane ka zimin ciwo tana magana cikin kuka da shagoba da take yi ya kura mata ido bai ce komai ba kuma ba zan iya tashi ba ce to me yasa ina jira dade mana a ƙasa na ba shine ba kai ne kamin mugunta okay to bude na gani zaro ido tai me zaka gani yanda tai magana ne sai da ta kusa bashi dariya amma sai bata rayya take kawai ke tai saurin dago kai ina wasa da ke ne ko nisan ki ne me kike boye mini wanda ban sani ba in fact ma na fi ki sanin jikin ki shiru tai mishi bata kara magana ba dan ta ga fiskan nan nashi babu alamun wasa ko annuri haka ya matso kan gadon tare da yaye bargon da ya lullube jikinta da shi daga ita sai tawul din da ta jawo ta rufe jikinta rintsa ido tai ya cire tawul din nan wanda ta daura bayan ya tashi ya miko mata shi shine ba a jikinta ya dauko ya dugo da kanshi a daidai gabanta ya ga sai ga ai bai ma ji mata wani ciwo sosai ba kawai dai radadin da take ji ne saboda wannan shine face night dinta mata ankara bata ji ya hura mata iska a wurin ta sayo ta yi saurin limshi idanunta nan take kawai sa harshe ya dalla shi wurin din saurai rike hannun shi ta please master ka bari bazan iya ba bazan iya yin wani ba wallahi tana magana hawa yana bin guntunta da ya gaje a tsorace take sai miƙe kawai dauke ta bai dire ta ko ina ba sai toilet zaki iya yin wanka da kanki eh zan iya ya fito ya barta ya za mata bayan sai da ta yi wanka ta fara gasa jikinta sannan ta samu ta shiga ruwan zafi sosai bayan ta gama ta fito ne ta shirya ta nufi falo inda ta tadda shi da Amina suna cin abinci tunda ya dago mata kallo daya ya maida kanshi kasa bai sake kallon inda take ba ta ƙariso ta zauna Amina ma ko inda take inda Humaira take bata kalla ba suka yi shiru babu wanda ya magana daga cikin su Humaira ta ɗebi abinci ta koma ɗakinta bayan kwana biyu kuwa tana ɗaki master ya sake shigowa tana zaune tana karanta wani littafin Nobel mai suna halatti okay ya kira ta ta dago da sauri ban faɗa muku cewa idan na dawo ku fito falo ba har sai in na tashi za na tafi ta dago rai a baci ta wallahi ne bazan zauna a falo ba saboda gadin ka kawai kuma har ma da kake cewa sai na haihu da kai ni fa bazan hada zuri'a da dan fashi ba ai bata karisa magana bata ji saukar wani wawaye rikitacce gegetaccen mari a tsorace ta dago kai tana kallon shi tana kuka ki saurare ni kana ki saurari abinda zan ga miki da ke wallahi wallahi ni Abdullahi na faɗa miki ke kadai zaki haifa min duk ƴaƴan da nake so ba wace zata wahala akan haihuwa na sai ke ya fice daga ɗakin yake ta kifi kan gado ta ci gaba da kukanta takaitacce kenan
a cikin littafin dan fashi littafi na 1 babi na 1 ya zo karshe mun zai zuwa babi na 2 a littafi na 1 Allah sarki Humaira ta gaskiya na tausaya miki haka dai Humaira ta ci gaba da rayuwa tare da Abdullahi dan fashi har tsawon watanni uku bayan kwana uku da faruwar haka tunda haka ta faru bai sake neman ta ba ita kuma bata sake kula shi ba tana fitowa falo ta fito falo yau din nan ma domin ɗakin ya ishe ta ne tana fitowa ta ga Amina a zaune akan sinyar shi amma fuskar nan a daure ita ko Amina sai wani dadi take ji saboda ta samu abin da take so sai wani lillike mishi take yi kallo ɗaya tai musu ta dauke kai zata zauna amma da ta ga ka sai ta koma siki kawai haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har suka kwashe wata ɗaya a gidan nan a haka Alhazi dai yana zaune a can bangaren shi abin duniya ne ya ishe su domin tunanin yar shi kadai yake yakan tunanin wannan yanayi tunanin abban Humaira ne idan ya kira shi ya daga hello Amini na ya gida ya yaran nawa duk suna nan lafiya ko cewar Alhazi alhamdulillah gaban shi baduwa yake sai ya tsinkaya muryan abban Humaira yana cewa nan da wata uku fa zamu dawo to shikenan Alhaji ba damuwa Allah ya dawo da ku lafiya amin amin ya amsa su kai sallama to fa lallai kan akwai tagwakiya ya rudewa dai Alhaji ya rude ko kuma in ce muku kai abin da ba a ce ko mai sai dai in ce mu je zuwa Humaira na daki kanta siyo yake gajirin da take ji ga shigir jintan nan sun cika sosai ga nyunwan da take ji masta ne ya shigo dakin dan nan ashe ma tafiya yayi bata sani ba ya kari so kusa da ita ya kalle ta sai ya juya zai fita sai sauri ta riko hannun shi dan Allah ka tausaya min ba ni da lafiya yayi murmushi hawaye ne ya zubo mata tace kuma wallahi wahala nake to yanzu me yake damunki ya jefo mata tambaya kaina ne yake mini mugun ciwo kuma ina jin yunwa gajirin da ke diba ta idan na tashi ya kura mata ido yana so ya gano wani abu a tare da ita sai ya dauke idanun shi ba tare da ya ce mata komai ba ya fita ya bar ta a dakin din bayan kamar minti biyar sai gashi ya shigo dauke da ledar magani a hannun shi ya mika mata ta sa hannu ta amsa ledar ki bude magunguna ne a ciki ki sha su an jima ki sha yanzu an jima ma ki sha ta ce to ya fita ya shigo dauke da kofi a hannun shi ya mika mata ki sha wannan sai ki sha maganin ta amsa da to ta ce mishi tare da kai ruwan ti din nan bakin ta tunda ta kafa kai sai da ta shanye duka sannan ta ajiye kofin saboda ba bakar yunwan da ta addabe ta tana gama shan magani ta koma ta kwanta ta shiki je ki watsa ruwa ta dan rausayar da kai gefe cikin kasala kalan tausayi wallahi ba zan iya ba to shikenan mu je ne miki a'a ni dai kamar ni din nan sai kamin wanka kabar ne zan yi anjima ya hadare ba tare da ya mata wani magana ba sai kawai ta mike ta yi bayi ya yi saurin tallafo ta jikin shi suka karisa bayin tare tana tallafe a hannun shi ya hada mata ruwa mai dumi ya zare tawul din nan wanda ya arba da girjintan nan sai kawai ji yana so ya kai hannun shi kai tana zaune ita kuma a dan ɗaya bangaren akan wani kujeran da ke cikin toilet din nan sai kawai ta ji ya riko nonuwan ta yana matsa mata kansu ta ji yanda yake mata sai take jin daɗi haka yasa kawai ya kai bakin shi yana lasan san kansu sai kawai ya ci gaba da wasa da ita a lokacin ne da ya gama ya mata wanka ɗauko ta suka fito ya fita ya bar ta washe gari masa ya fito daga ɗaki cikin shirin shi na tafiya ya kira su dukansu suka fito falo abinda nake so da ku shine zan yi tafiya zuwa nan da sati uku wayo nan da wata uku kai zan dawo zan kai tsawon wata uku Amina ta ce to shikenan sai ka dawo Allah ya tsare Humaira ta faɗi haka ita ma kanta a ƙasa duk abin da kuke bukata akwai sojojin da suke waje za su kula da su in aika ne za ku aike su ya fita abin shi bai ce musu komai ba lokacin da ya fita sai da ya ƙara wa yimma masu tsaron gidan nan bayani akan cewa ko falo bai yadda su fito ba a kula da su hakan kuwa aka yi tunda ya tafi babu inda suke laikawa haka suka ci gaba da rayuwa babu mai shiga babu mai fita har wani dama haka zama ba mai shiga harkar wani ko gida ma dama Amina ba ta yi wa Humaira magana saboda ba ta shiri da ita amma ita Humaira sometimes tana zama tana kula idan ta tuno da ummanta da abbanta tana kuka a haka ya shafe wata uku lokacin Humaira cikinta yana da wata hudu kenan kwata-kwata ba ta taba ankara ba ga cikin din kuma ya taso tana daki dai da daddare ta ji wani kamshi ya shigo
Sai saurin dago kai dan ta ga waye suka yi ido hudu da masta yana sanye cikin turikwata kamar dan shekara 20 saboda kayan sun yi matukar amsar jikin shi ya kariso cikin dakin baki iya yi wa mutane sannu da zuwa bane tai shiru ba da ke nake magana bane a hankali ta ce yi hakuri sannu da zuwa ya shiru bai amsa ba ta shiki bani ruwa ta miƙe ta ya bita da ido bayan ta kawo mishi ruwa ya sha ne ya ce mata sa hijabi ki zo mu je babu musu ta biyo shi tana fita ta tattar da shi a mota yana jiranta direct asibiti suka wuce suna shiga ganin likita yaje ofishin su yana shiga doctor yace ina so a duba ta ne to bismillah ya ba su wuri nan ya dudduba ta ya gano tana dauke da ciki wata uku da sati biyu ta dago kai tace ban gane ba kana nufin ciki ne da ni Dr. Ahmad wanda shigowar sa kenan yace congratulations madam master ashe mun samu baby kenan tab wallahi bazan haihu da dan fashi ba saukar wani wawan mari da ta jini wanda bata taba tunanin shi ba tana kuka ne bazan haihu da kai ba ba tare da ya ce musu komai ba yafin ciko hannunta mai tsaya ko ina da ita ba sai cikin mota suna zuwa gida ja hannunta har dakin shi suna shiga ya cire mata kayan jikinta wallahi kai hakuri please kar ka mun bazan iya ba bazan iya wannan abin ba wallahi wallahi da wahala yayi banza da ita ya sa nonon ta baki ya fara tsotsa cikin kwarewa kuma da gayya yake wasanni da ita sai yayi yadda yake bukata mai isar shi sannan zai fara sex da ita zafi ta ji amma ne ba kamar yadda ta ji na ranan ba tayi tunanin hakan ne sai dai abin daban ne bai kai ranan ba bai bar ta ba sai da ya tabbatar da ta ji dadi sosai dan ita kanta sai da ta tabbatar ta ji dadi ta gamsu ta yadda ita din ma da kanta za ta sake neman hakan din ta dogar da kanta ne bata dago ba har lokacin da ta ji yana cewa ki tashi ki tafi dakin ki man tunda dai ba rike ki ne ba ko a haka ta miƙe ba tare da ta kalli inda yake ba ma ta fita ta yi daki da daddare tunda Humaira ta ji dadin irin abubuwan da masta yake mata sai kawai ta ji tana son kasancewa a wannan yanayin din saboda dadin da ta ji a jiya yana zaune a daki da daddare Amina ta shigo ta iske shi akan tsakiyar gadon shi yana danne danne a system din shi ta zauna kusa da shi ta ce masta yace ina jin ki ba tare da ya dago ya kalle ta ba dan Allah ka faɗa mini laifi nayi maka ne baka taba kusanta ta ba ya dago kai ya kalle ta sama da kasa zai mata tsawa sai ya tuno da cewa matar shi ce fa kuma lokacin da ya dauko su dan ya dauki fansa akan abin da mahaifinsu ya musu ne ya zama dole ya kwanta da ita tunda matar shi ce kuma gashi ta zo ta nema da kanta ya umarce ta da zeta ta yi alwala ba musu ta yi alwala yayi alwala ya su sallah raka'a biyu bayan idar da sallah ya dafa kanta yayi addu'a tare da yi mata tambayoyi akan addini ba wani waye bai yi mamakin ganin ba ta da ilimin addini ba ita ma ita ko mamaki take yadda dan fashi ya san abubuwa sosai game da addini sosai na musulunci tana wannan tunani yace tashi mu kwanta to a haka ya fara wasanni da ita har ya kusance ta tayi kuka sosai duk da ita ce ta kawo kanta sai da ta yi dana sanin zuwa wurin shi domin kawo kanta haka ya tsallake ya tafi abin shi ya barta bayan kwana biyu da faruwar haka Humaira na zaune a daki abin duniya ya dame ta domin yanzu ba abin da take so irin ta ji masta yana kwanciya da ita gashi tun ranar da ya kusance ta las bai sake neman ta ba wata rana da daddare tana dakin ta fitowar ta daga wanka kenan ta sa hijabi ta nufi dakin masta tana shiga ta iske shi da Amina suna cin abinci ta kan ta wani kankame shi kamar za a sace shi Humaira ta yi shiru tsawon minti biyar bata ce kuma bai dago tare da cewar lafiya ta ce dama ina so in yi wanka ne kuma bayina ya ki buduwa garin yaya kika je yadda kika rufe shi ki buduwa idan ta ciko da ruwa na ma kasa budewan ne cikin sanyin kuka dai to mu je ya tashi bi ta suka shiga dakin kafin ya ankare ta saki a jikin kofar shi kuma yana isa ya sa hannu tare da tura kofar bayan ya zita a bude saboda yana turawa ta budu ya juyo ya kura mata ido ba tare da yayi magana ba na tsawon minti guda yana so ya ji ta ce wani abu bata ce komai ba alamun kuma gashi za ta yi magana ya juya zai fita ta riko hannun shi ya juyo yana mata kallon tuhuma in magana zaki yake in kuma baki abin da baki da magana zan wuce I don't have time for any of your rubbish aya bude min kofa na fita ba yadda ta iya haka ta bude mishi kofa ya fita bai ce mata komai ba haka suka ci gaba da rayuwa sai dai ya nemi Amina ita baya shiga sabgarta yau tunda Humaira ta tashi take jin wani feeling sosai yana damun ta gashi ta kasa faɗa mishi bayan ya dawo gida da daddare ya nufi fadin shi yayi wanka ya ci abinci
sai gashi ta shigo ido cike da hawaye. Master ta kira sunan shi ya dago kai ya kalle ta. Nono na ne ke ciwo, ta faɗi haka hawaye na zubowa a kumatunta. Ta bashi tausayi ganin kuka take bil haƙi, to zo na gani. Ina ne ke miki ciwo, ta karisa gunshi ya dora ta kan cinyar shi. Dama daga ita sai wata ƴar bingilan riga ne wadda da ita da babu duk daya. Yana sauki hannu riga a hankali ga kirjinta duk sun bayyana. Shi kanshi sai da ya rufe ido saboda ya dade bai gansu ba. A ran shi ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya wannan halittar. Nan take ya shafi kan kirjin ya ce ina ne yake miki ciwo, ta nuna mishi kan nononta sai kawai ya sa harshe ya lasa. Ta rungume shi, ai daga nan ko yana sa baki ya fara tsotsa. Yana wasa da su wasannin da yake mata na fitar hankali. Sai da ta zo limit din da babu abin da take bukata sai dai kawai ya hauta ya mike ya bar ta tana mai da numfashi. Ya mike ya tsaya a jikin bango yana mai da numfashi. Ta hada kai da gwiwa tana kuka. Ta ji alamun zai fita ta ce master please ka taimake ni dan Allah please. Juyowa ya yi ya kalle ta sannan ta ce master please, ya ce oya speak out please. Ta sake dage mishi kai tare da noke kanta. Please master ki magana mana. Sai dai please please kawai take ta ce mishi but she can't speak out. Allah sarki, if you have nothing to say zan fita. Ta miƙe tare da nufoshi yana tsaye ta iso gare shi yana kallonta har ta rungumo shi. Kawai sai ya ji ta fara shafa shi tana masa wani irin salo zuwa kirjin shi. Kafin ya yi wani yunkuri ta hada bakinta da nashi. Ya sa hannun shi ya dage rigar batun da ke jikinta wadda ba shi da maraba da babu. Ya sa hannun shi a kasanta ya sa yatsun shi. Nan take ta kasa daukar hakan din kawai ta hada shi ta rugungume shi kam tamkar wani zai kwace mata shi. Tsayuwa ne ta gagare su suka zube a wurin din still da hannun shi na kasanta. Ita kuma bakinta na cikin nashi ta fara sakin wani kuka a hankali. Ya tashi idan shi ya yi ja sosai amma haka ya daure ya kyale ta. Ya miƙe zai wuce ta ce please master I'm in demot please I need your help. Ya kalle ta yadda take magana ya fahimci iya gaskiyar ta ne. Ce to ni bana wannan mood din so you are free to leave. Hawaye ne suka zubo mata sannan ta ce ka san dai dabarun cikin da ke jikina ba, ba zan yi sha'awar ka haka. Ya ce fine yana magana tare da daga kafada. Ta share hawayenta ta ce shi yasa na tsani cikin nan saboda na tsani hakan. Baka da tausayi bare imani ka maida ne gidanmu ba zan zauna da dan fushi ba. Aikan ta karisa ya dago ta tare da zabga mata mare saboda na ce ba zan kwanta da ke bane kike so ki mi rashin kunya. Okay no wonder na san wannan jahilin mahaifin naku bai baku tarbiya ba. Ya jawo ta jikin shi yana wani murmushin mugunta wadda shi kadai ya san ma'anarsa. Kina so na sex da ke ko? Yana magana tare da rike kan kirjinta yana shafa su. Tambayar ki nake ta dago kai alamar ya ci gaba da wasa da ita. Daga nan ya raba ta da komai na jikinta. Jikinta sai rawa yake saboda a halin yanzu ta matsu kawai ta ji ya shige ta ne abinda kawai take bukata kenan. A haka ya fara sex da ita sai wa kankame shi da ta kara yi saboda dadin da take ji yana shiganta. Sauke numfashi ta shi ma haka sai da ya tabbatar da ya gamsu ita din ma ta gamsu. Sannan ya sauka daga kanta suka kwanta ba wanda ya iya motsi. Haka dai ta tattara ta maida rigan batunta cike da jin daɗi da farin ciki. Ta koma ɗakinta ta yi wanka ta yi sallah inda nema kuma duka a nan na tattara kuma ina nake cewa alhamdulillah. A nan zan dakata a cikin wannan littafi mai taken dan fashi. Littafi na ɗaya kasancewar da kun san mu rage yawan labari saboda wasu dalilai. Dan haka nake cewa alhamdulillah. Dan haka nake cewa a huta lafiya sai mu hadu a littafi na gaba wadda tare suke domin zinya mahaifin Umaira zai ji in ya dawo wani mataki zai dauka.